Abdul Owan ya yi kaca-kaca da tiyarwa akan Hadiza Gabon. Bana ya yi jan hankali akan ma'auratan TikTok. Labari da dumi-dumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda yanzu shine ke trending na wannan shahararren dan masana'antar TikTok din nan wato Abdul Owan, inda ya fito yake kalubalantar wannan dan masana'antar TikTok din nan mataimakin kare mutunci a matsayin, ko kuma dai in ce wanda idan Abdul Turaki baya nan to shine zai zama na cewa yana kula da kungiyar kare mutunci, inda dai shi tiyarwa ya fito yake magana akan cewa yanzu zai iya auren Hadiza Gabon. To akan hakan ne dai Abdul Owan ya fito yake magana akan cewa wannan abu reni ne, domin kuwa fa a haife Hadiza Gabon ta haife shi, don haka ba sa'arsa bace. Masu sauraron mu ba zan cika ku da surutu ba, ga faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Jama'a, ɗazu na yi bidiyo dangane da Hadiza Gabon da kuma wannan gayan tiyarwa da yake kafa hotunanta yana kalaman soyayya. Amma bayan na yi bidiyon sai na fuskanci gaskiya da yawa matasanmu yunwa ta cinye musu tunani. Yunwa ba ta barin matasanmu da yawa su yi tunani mai kyau. Ba fa magana hassada ake ba, sannan ba magana bakin ciki ake ba, sannan ba magana cewar in tiyarwa ya kafa hotonta haramun bane ba, sannan ba a magana cewar in Hadiza Gabon ta auri tiyarwa haramun bane. Duk ban yi wannan magana ba. Magana ne akan darasin da bidiyon ya dauke da shi, ma'ana darasin da bidiyoyin da yaron yake yi akan Hadiza Gabon yake tafi da shi. Amma bari in dan yi mana highlighting din darasin ko za mu fahimta. Misali, wace ce Hadiza Gabon? Hadiza Gabon mutuna baya wata ɗaya daga cikin celebrities din mace a arewa wacce ta yi tashi wanda da yawa arewacin Najeriya an santa, sannan daidai gwargwado tana da arziki, sannan mace ce wacce in zaka duba irin mutanen da suka so ta a baya, akwai attajirai, akwai celebrities, akwai mutane daban-daban wanda manyan mutane da suka nuna suna santa a baya, amma Allah ya kaddara ba ta yi aure da su ba. Yau sai aka ce an waye gari ga wani karamin matashi yaro yana kafa hotunanta, yana kalaman soyayya, kuma yana ikirarin zai aure ta. Wannan darasi ne, amma sai mai hankali zai fahimta. Kaman za ka ga cikin unguwanni akwai irin 'yan mata wanda za ka ga suna tara samari, ga samari an tara, wannan ya zo mai mota ya zo ya tafi, wannan ruwan ido ya hana ta aure. Daga baya kuma sai ku ga ta zo ta aure wani makaskancin sana'a wanda bai kai wa'ancan ba. Irin darasin da nake so mutane su fahimta, ba maganar bakin ciki ko hassada ba. Yau in tiyarwa, dan tiyarwa ya kafa hoton Hadiza Gabon yana mata kalaman soyayya, ba haramun bane. In Hadiza Gabon ta yadda ta ce tiyarwa ya fito su yi aure, ba haramun bane. Domin in za ku ji har ƙarshen bidiyo na yi magana akan cewar ɗayan biyu ne, ko dai Hadiza Gabon ta hana shi yin bidiyon, ko kuma ta fito ta ce ya fito su yi aure. Ni fa shawara na bada daga ƙarshe, sannan kuma na ke so na nuna mutane darasin da ke tafi, saboda wasu matan da suke kan lokaci yanzu domin su yi amfani da lokacinsu kafin lokaci ya gure musu. Maganar kuma da ake cewa baka san so bane, ƙarya ne, ni na san so. Sannan wasu sun ce wai so makaho ne, ƙarya ne, so ya bude ido. Yaushe rabon da ka ji an ce ga wata 'yan mai kuɗi can ta aure dan talaka? Kai da Allah ku saurara. Aure gaskiya ne, amma kowane yaro ya san matar aurensa. Kun ji? Da Allah ku bude ido, matasanmu yunwa ta gama da tunaninku. Allah samu dace. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Bana ya yi jan hankali akan ma'auratan masana'antar TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wasu ma'aurata guda biyu, inda ma'auratan dai shi namijin ya ɗora matarsa a gadon bayansa inda yake mata doki, ko kuma dai wasan yara wanda ake cewa fa sai babba ya ɗora ƙaramin yaro a bayansa yana masa doki. To exactly dai abin da ya faru kenan, shi ma namijin ya ɗora matarsa akan gadon bayansa inda yake mata wasa. To akan hakan ne dai Umar Bana ya fito ya jan hankali akai, inda yake magana akan cewar fa wannan abu
bai kamata su dinga postin ɗin shi a masana'antar TikTok ba, domin kuwa yanzu za a iya samun wani yana bin diddigin su, ko kuma dai dama a tsakanin harshe da haƙori dole za a iya samun matsala. To don haka su ma bai kamata ba, wata rana za a iya wayan gari fa ba fata ake ba su samu matsala a aurensu. Masu sauraron mu ba zan dai suka kudu surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Wato har yanzu jama'a, wallahi wasu mutanen suna bani mamaki, ba su da kishi, ba sa kishin iyalansu kwata-kwata. Wai sai ka ga mutum a social media ya ɗauko matarsa, ku duba wannan video, ya goya ta yana content da ita, matarsa ta sunna. Jama'a, wato wani abu da nake hangowa yanzu, wannan shi da kanshi yake nuna wa duniya cewa baya kishin matarsa ɗaya. Sa'annan kuma yanzu wannan fa shi yake kwaɗaitawa irin mutanen da ba su da tsoron Allah suke bibiyar matar aure, shi yake nuna wa duniya ga irin yadda matarsa take. Yanzu wata rana da zarar tunda harshe da haƙori suna ɓatawa, yanzu wata rana suka samu matsala da matarsa, wani na waje yana nan yana bibiya, ko kuma ma zai sama a nemo lambar matar tasa, ya fara yi mata alkhairi, ya fara mata wani abu wanda shi mijin nata ya gaza baya mata, saboda su mata ba su da garanti. Ko yanzu a haka aka yi attracting din matarka, ka zo ka kama matarka da wani gardi, sai kuma ka ce ba a yi ma adalci ba, ka kama matarka da kwarto, ko kuma a'a ka zo ka ce matarka bata ma adalci ba, bayan kuma kai ka nuna mata cewa baka kishinta. Ba daidai bane mu rika fitowa social media muna yin wasu abubuwa da matanmu na aure, especially abinda zai sa ma ku dinga runguman matanku, ko kuna goya su, ko kuna wasu abubuwa da matanku na sunna. Wallahi rashin kishi ne. Wallahi yanzu ba zan ba da misali, kaman kai ne fa sai ka ɗauki wuka, ka ɗauko wuka ka je tsakiyar kasuwa, kawo saman duro da kai ihu a tsakiyar kasuwa, kowa ya waiga ya kalle ka, sannan ka ɗauko wukan nan ka buga a cikinka, sai ka faɗi ka mutu. Sai kuma ɗan uwanka sai suka fara cewa justice, a maka adalci. Kai da ka kashe kanka, sai da kai ihu aka juya aka kalle ka, ka buga wa kanka wuka, sannan ƴan uwanka suna buƙatar a bi ma haƙƙinka, ko kuma ana buƙatar diya. Simple like this, kamar haka ne. Saboda ai wannan ƙarshen daƙiƙanci kenan. Ta yaya zaka zo social media kana kakkawa matarka, kana goya ta, kana wasu abubuwa, wai shauki kana burge matarka, ko kuma kana nuna wa duniya cewa kai mutumin kirki, ko kuna soyayya da matarka ta banza? Ba haka ake yi ba. Wallahi tallahi jama'a mai hankali, wallahi. To yanzu ku da kuke goye matarku, me bambancin ku da mutumin da yake da mata uku, a cikin matansa guda uku sai ya ɗauko guda ɗaya yana kai ta cikin maza, cikin gardawa, tana gaisawa da su, suna tattaɓa ta. Kun ga hakan yana nufin baya kishin wannan matar tashi da yake kai ta cikin gardawa kenan. Tunda idan yana kishinta, kamar yadda ya killace sauran matan nashi a gida ba sa fitowa, to haka ita ma ya kamata ya killace ta, ya yi kishinta, kar ya bari ta fito. Amma ya ɗauko ta ya fito da ita cikin maza har ana tattaɓa ta. To wallahi ba bambanci. Dan Allah jama'a mu kiyaye. Wallahi tallahi social media ba hauka bane. Ba dole bane sai ka nemi followers, kuma akwai hanyoyi da yawa, amma ka kiyaye rayuwarka ta sunna da matarka, rayuwarka ta gida da matarka. Ni yanzu kwanaki ina yin wasu bidiyoyi akan ina tsoron matata, ina kaza, ko ba na nuna matata fa, ba a nuna ta fa, ni nake yin bidiyon da ita fa. Amma a hakan sai da iyayena suka mun magana cewa na daina. Ba fa kallanta ake ba ganin ta ake ba. Amma ku har ma ka goye matarka a social media, kana nuna duniya ga irin kalar matar da kake da shi. Wani kuma yanzu haka irin test din kalar matar da yake bukata kenan, kai kuma ka nuna duniya. Okay, shi kuma sai ya nemi numbanta, ya fara attracting ɗinta. Tunda mata, wasu matan ba su da kishi, kuma wallahi tallahi akwai matar da in dai addini, tana da addini, tana da tarbiya, wallahi ba za ta yadda dan kana mijinta ka ɗauke ta ka sa ta social media ku dinga tattaba junanku don kuna mata da miji ba. Wallahi wata matar ba za ta yadda ba. Dan Allah mu kiyaye jama'a. To masu sauraron mu, nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mai mankanin su. Kun ga da yadda Abdul Owan ya yi kaca-kaca da tiyarwa akan Hadiza Gabon.
inda da har ta kai da kawo fa Abdul Owan yana kira ga hukumar Hisba ta jihar Kano da ta kama wannan matashi ta hukunta shi, domin kuwa fa Hadiza Gabon ba sa'arsa ba ce a fannin soyayya da kuma komai da komai na rayuwa. Inda dai Abdul Owan yake ja masa kunne da fa kada ma ya fara, domin kuwa ba sa'arsa ba ce kuma ma a haife ta riga da ta haife sa. Sannan kun ga yadda Umar Bana ya jan hankali akan ma'auratan masana'antar TikTok, inda dai Umar Bana yake magana akan cewar fa duk wasu ma'aurata da suke posting din abubuwan da suke aikatawa a cikin gidajensu to fa su daina, domin kuwa hakan zai iya jawo musu matsala a fannin aurensu da kuma ma addininsu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.